Tolta bawo. Onya bawo. Zan wuce lai sai ku cika 2000. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, ka kusa mana. Ba irga ku bai. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. An ce wadda sun kawo da suka koma gabar haka ma ya kai zuwa shi ke A saurara, sai da Allah. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Amana koma ino ya yi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 200. 200, 204, 203, 205, 206, 207, 209.